sayyada Maryama aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama da sunan kalgin kowa ilahi wanda yayyo duniya sashi yanda ya so yake yi ba mai hana shi nake roƙo ya bani basirar baitukan amarya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama ya rabbi karo salatukanka har da aminci maras tamka gun zababbe habibinka wanda aure ya zamto suna tashi abban kairiya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama ya rabbi sanyo Zahra'u binta amaryar Aliyu mai jarumta sun yi auren su sunnar kasaita sun haifi Hassan Dausin da yan uwansu masu biyayya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama rabbi sanyo sabban abban binta sayyidi Abubakar Umar Usmana sayyidi Aliyu angon binta dukkan su sun riƙe aure sunnar abban mardiya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama sannan auliyahu ya Allahu shehu tijjani sarkin sulhu Muhammadin Rasulullah gausin yasi shugaban mutahu dukkanin su sun yi aure ga zuri'a mai tarbiyya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama ya rabbi sanyo karmawi maulaya ta gurin malan karami kanawiya dan sayyada Hajara kofar waikaya abban kalifa walidi zakir da saura masu biyayya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama raddi da malam Adamu abbana sannan sayyada Aisha ummina sai yayye ganne da abokaina da dukkanin masoya manzo maza mata kulliya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama da hanci da na yi guda ko da larabci don murnar aure sunnar mai yanci Muhammadu bin Abdullah dan Amina abban Fauziya aure sunnar manzo ce aure Muhammadin Rasulullah sayyidi nuruddin ango sayyada Maryama aure dai an riga an daura
Muhammadin Rasulullah. Kai ta ba ta shauƙi cikin manzonka, kaga 4+4 ga lada ga soyayya. Aure sunar manzo ce aure. Muhammadin Rasulullah. Sayyidi Nuruddin ango sayyida Maryama sannan amarya shawara gare ki. Sayyidi Nuruddin ya zamna ki. Muhammadin Rasulullah. Ki kula da hi saman kwaye yayar kirki, ki ba shi dukkanin wata dama ku da tarbi ku ya soyayya. Aure sunar manzo ce aure. Muhammadin Rasulullah. Sayyidi Nuruddin ango sayyida Maryama sai shawara gare mu ikiwana, ma'ana irin su o'o da o'o. Muhammadin Rasulullah. In mun samu dama kaulin nabina, miyo aure sunnar manzo abban surkayya. Aure sunar manzo ce aure. Muhammadin Rasulullah. Sayyidi Nuruddin ango sayyida Maryama sai gaisuwa gare ku iyaye, na amarya da ango gwarzaye. Muhammadin Rasulullah. Da dukkanin kanne da yayye, sayyidi Zahratin buradan amarya na yi wadiya. Aure sunar manzo ce aure. Muhammadin Rasulullah. Sayyidi Nuruddin ango sayyida Maryama an yi bikin 18 ga Disamba, ranar Asabar ba Lahadi ba. Muhammadin Rasulullah. 2021 mun goda rabba a Kaduna tudun wada kinkinau Irakiya. Aure sunar manzo ce aure. Muhammadin Rasulullah. Sayyidi Nuruddin ango sayyida Maryama sai almajirin naku sunana Haruna Adamu na madi ikiwana. Muhammadin Rasulullah. Harun dariƙa ɗan gora lakabina, bai dukan manzonmu nake a kullum ba ja baya. Aure sunar manzo ce aure. Muhammadin Rasulullah. Sayyidi Nuruddin ango sayyida Maryama domin ƙarin bayani ga nambar wayana 08161 ikiwana 229580. Harun dariƙa ɗan gora na kalmomi mai